yawa an ji kwanta ba kina tsago shi kuma da kai zaki kalle ta kin ga ai sai final kun ta amince shi ki kwanciya ne zaki kwanta gaba take dauke sound action haucin nan ta ta sosai sabon kuke ci ba irin ke yi da dil wallahi ya yi da dil ya gama alfarman annabawa ke ma ya faru ne ba wani na gaji a cikin wannan yanayi ba bintu ba bintu ko me yasa da mijin Mansur ina ka Mansur haba bintu ki duba dai duk irin zama da muke da Mansur a cikin gidan nan duk wani abin da nake mishi ba na burge shi a shi bintu wai kishiya ya kai abin zai mun me na masa me na tare masa a cikin gidan nan in ban da rainin hankali ita fa zuciya tana son mai kyautata mata sannan tana kin mai munana mata wallahi bintu ba zan taɓa fahimtar ki haka ba wallahi ba zan fahimce ki ba kawai ki min inda zan gane don girman manzon Allah kina ji ita yanzu shi yanzu ɗa namiji idan kina kyautata mishi shi ne zai so ki duk san da yake miki idan ba ki kyautata mishi wallahi ba zai so ki ni ba ban ga laifin ma dan zai ƙara miki kishiya ba dan zai aure ni a ciki Bintu kishiyar ne ba ki gane a cikin ban Bintu don Allah don Annabi don Muhammadu Rasulullahi Bintu in kina so ki gama da yayanki lafiya don Allah ki daina zuwa inda nake ki damuwar ki na yana ba dole ya za a yi duk kawa ta kirki inda kawa arziki ce aka gaya mata maganar kishiya dole hankalin ta ya tashi dole ta ma kawar ta jaja wallahi ba shi kauna na faɗa Allah dukkan mace take ba da shawara me ya kamata ce duk munin mace idan za ta ringa kyautata namiji ba namiji zai so ta mijinta haka dukkanta idan za ta ringa munana mijinta ba mijinta zai kita ta sa dama shi ke bambance ma abin da ku kashe mu je za ka tura a abin nan ba a naka za ka sa ko a ko ka sa na stand by sound speed sound speed yes action wai yanzu ya same ni wai ni zai ma kishiya sun surutu raina hankali ya ma raina min hankali ba raina hankali ba ne kawai ita fa zuciya tana son mai kyautata mata sannan tana kin mai nuna mata mutum ba fahimce ki don Allah ki min inda zan fahimce ki don Allah duk kyan mace duk arzikinta idan ba ta kyautata wa mijinta duk sanda yake mata wallahi sai ya ji ya gaji sai ya ji baya ƙaunarta kuma duk muninta idan tana kyautata ni wallahi sai ya ji ya fi santa ni ban ga laifin shi ba dan zai ƙara aure wallahi dan Allah dan annabi dan Allah dan annabi dan ya rasulullahi mutu ki damuwanki na inawa
ki sake shiga damuwa ta dan manzon Allah. Duk ƙawata arziki dai ka ce za a maka kishiya. Ko yaya ne sai ta ji zafi a ranta. Amma da yake ba Allah a ranki. Yanzu dan na ga zaki shiga halaka, na janyo ta kan hanyar gaskiya shine zaki faɗi haka? Ni ba zan so na ga kin halaka ba. Dan manzon Allah ki kyale ni, dan ya Rasulullahi ki kyale ni. Allah ya baki hakuri. Cut. Next scene. Bintu, dan Allah dan Annabi Bintu, ki duba fa. Ki duba me na Mansur a rayuwata. Me na masa? Ni Mansur dan rainin hankali zai kalle ni. Ya ce min wai kishiya. Kishiya ni ke ma kishiya. Wallahi har na taso a gidanmu. Ban taba ganin kishiya a gidanmu ba. Ba rainin hankali ba ne. Kuma zuciya tana son mu kyautata mata. Kuma tana ƙin mai munana mata. Ya haƙuri. Bintu ki min inda zan gane. Wallahi Allah ban fahimci me kike faɗa ba. Na rantse ki min kawai inda zan gane. Na manta wannan. Ita mace. Ka mata ne. Dumuninta. Action. Ita fa mace. Duk rashin son da ɗa namiji yake mata. Idan tana kyautata mata. Tana kyautata mishi wallahi tallahi da ƙarshe sai ya so ta. Idan ku tana musguna mishi dole ke ta. Ba sai ku. Tun yaushe nake ce miki ki mishi biyayya. Ki mishi biyayya. Ni fa ban ga laifin shi baran ya ƙara aure. Gaskiya ce dole faɗa miki. Naji. Dan Allah naji. Dan Allah Bintu in kina ma iyayenki. Dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan Allah dan Annabi ki daina zuwa inda nake dan Allah dan wallahi na gano ke ba masoyi ta bace ba kya kaunata wallahi duk kawar da take kaunar kawarta ba za ta ga mata batun kishiya ta faɗa haka ba kishiya ba Bintu kishiya aba Bintu aba na nuna miki hanyar gaskiya sai ki ce ba na kaunar ki ya haƙuri. Zo da zuli kawai daga wannan ji wannan shi. Ibrahim da Allah kuma da zuli. Ya tura. Allah shi wannan ciwo ne. Just stop. All artists. Wai kai ga Ibrahim. Na'am. Wallahi Bintu. Bintu? Mijinki ne siya miki ko? Shi ne siya min mana. Sarki, ka ga mazan da suke kaunan matansu dan Allah. Ka ga masu yi akan matansu dan Allah. Wallahi Bintu ko zan mutu na mijin ba zai siya min wannan. Ya ba ki san sirrin abu.